Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkan ku da kasance a wannan YouTube channel namu mai albarka. Domin samun ingantattun labarka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A yau ne muke tafiya muku da wani sabon labari wanda ya kasance a garin Lagos, wanda aka samu wasu 'yan ta'adda a garin Lagos waɗanda suka fasa Shoprite, wani babban shago da ke cikin Surulere, kamar yadda Auwalu ya rawaito. An samu muggan mutane waɗanda suka shiga ciki suka faffasa kayayyaki, sannan suka ɗebo kayan abinci daga ciki. Mutane hannu bibbiyu, jakukkuna da wasu abubuwa ma, wani ma a baro wani ma a mota suna zuba kaya, wadda wannan ya kasance ɗaya daga cikin zanga-zangar da ake kirari a cikin ƙasar nan da take faruwa a sassan ƙasashe. Idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar ko lissafo abubuwan da ba mu lissafo ba ko hankalin mu bai kai ba, za ku yi shigowa cikin shirin akan lambar waya 0704544109. akwai layin 0907975880. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da safiya, wake kan layi. Kana tare da Abdullahi Sabon Sabon na Nasiru Hamza Bukara. To Abdullahi Sabon Sabon. Wato ɗauki gaskiya Allah ya saka da alkhairi. To amin. Kamar yadda kuke bayani gaskiya, wato za a ga ɗalibi a makaranta har akwai wani malami da yake nuna musu abin da ya kamata wanda za su har ya sa masa suna ma. Ka ga yana daga cikin abin da ilimi ba zai mutum albarka ba. Sai a harkar kasuwanci ne kamar yadda Malam Amar ya ba da misali da kan cewa ko. Mutum ya fito daga yau in ya zo a ce ya zama na, ko kuma in yaro ne ka yau ba wai bukatar sai ko abu bukatar sa kawai ya samu kuɗi. Haka ne. To gaskiya ire-iren irin wani abun dole sai an samu ana gyaggyarawa. In an kawo mutum an masa kan cewa ya zo ya koyi abun ne ba wai ya samu wani abu ba. To mun gode sosai. Wani lokaci shi ma zai abu na. Mun gode sosai. Alo, assalamu alaikum. Ayya din shawara da zan ba masu neman ilimi.